aka ce yaranmu masu sikila abin da ya kamata a basu shine a sama musu magani kamar haka. Duk yaron da yake da sikila ku haɗa masa ma'ajum. Ya ake haɗa ma'ajum na sikila? Shi na farko suka ce ki samo zuma lita 1, ki samo garin hulba cokali 5, ki samo garin habbatu sauda cokali 3, an samu cokali 8, sai ki samo garin zaitun cokali 2. Idan kika hada su waje daya sai ki zuba musu ruwa. Idan kika gauraya sai ki dauko zuma sai ki zuba. In kika zuba sai ki kawo kal tufa sai ki zuba. In kika zuba sai ki dora shi a wuta sai ki bar shi, ki dinga juya shi a hankali a hankali a hankali har sai ya dahu. Idan kika tabbata da ya dahu sai ki sauke shi, sai ki samu wuri mai kyau sai ki ajiye, sai ki dinga ɗiban cokali 3 kina zuba shi a cikin ruwan zafi, kina sa masa madara rabin gwangwani, kina bashi yana sha. Wannan da izinin Allah cikin kankanin lokaci jinin da ke karewa da kuma wahalar da yake sha na cutar sikila har da cututtuka, aka ce to wannan ana tunani in Allah yadda aka masa haka za a samu sauki. To kamar wanda mai da a shafa masa shi yaron ko babban wanda yake fama da ciwon kashi da kafafuwa, aka ce ba a so a wuce mai guda 3: man na'ana, man tafannuwa, man zaitun. Su kawai ake hadawa. In an hada sai a dinga shafa masa a jiki, a shafa masa da safe, a shafa masa da yamma. Wannan yana da taimakawa sosai da sosai, kuma da izinin Allah ana samun sauki.